Mubarak Dulce on the beat. Nura M Inuwa ne da Abu Bilal a wakar ma'azanci. Ya kamata mai saurare ka bambanta azanci ya saba da habaici. Hikimar cikin harshe wasu sun bi sun koshe, bishiyar da ta yi reshe kan ta yi shi ta yi tushe. Zafi na jikin gaushe san kwafar ka kai baushe, harbin kana da zauri. wata tsohuwar magana in kun manta sai ku tuna, gara kankana da guda Nura baya san fitina, masu tarkuna kudana tuna lokaci ga mu cikinsa za mu zazzaga gari. Duk abin da mai zaurance ya yi shi ne nashi mataki don bai ɗaukar madoki. Duniya da labari mai da naka mai tsari don kai maganin gori. Gaskiyar ka ce jari, tattali shi ne tari, karraya ake ɗori mai tafiya kayo guziri. Tsohuwa ta zama magani cikin azama, gara zogale da rama na faɗi cikin hikima. Ka fara yin gaɗama, rabon ka koya yake za ka lasa zagin sukari. Na gama da nisa tunda har na jura sabko, na yi amo da hausa wani bangare na ɗauko. Ko akwai makusa wata nasara